Welcome to AI New English Academy. Please idan ka san wannan shine farkon zuwan ka kai subscribe din wannan YouTube channels din for more videos. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. So kamar yadda muka saba yanzu ma muna cikin lesson namu na English confusing words kamar yadda muka saba. Yau kuma za mu kawo yadda kalma take koma verb from noun ta koma verb ko kuma from adjective ta koma verb. So wannan bidiyon is so special kamar yadda shi ma sauran suke. Ka daure ka tabbatar da cewa kana kallon bidiyon baya sannan kuma kana tsayawa ka daure ka kalle su complete saboda duk abin da aka ce ka sani ka riga ka wuce gurin shi ne. Saboda haka komai tsayin bidiyo ya kamata ka daure ka kalle sa domin kawai ka iya ka wuce gurin. So a nan kuma yadda muke shi ma the surface under affixations muke already yadda kalmomi suke ƙara da I, they, e ko kuma ISE. Wannan shine kawai difference ɗin kawai shine tsakanin British English da American English spelling ne. Wato ma'ana bambancin spelling amma ma'ana ɗaya ce. So anan bari mu je kan bayaninmu. Kamar nan real, kalmar real tana nufin ainihi. Already kuwa ya san me kalma adjective ce. So sannan actual shi ma adjective ce. So idan kuma kuka ji an ce realize da kuma actualize. So kun ga ta zama verb kenan. Idan aka ƙara wannan abu a ƙarshen kalma to wannan kalmar ta zama me? Ta zama verb. Kamar nan idan an ce real means adjective wato ma'ana ainihi na ainihi. So idan kuma ka ce realize means mayar da abu zuwa na ainihi ko na tabbaci. Kamar ce I want to realize something wato ma'ana ina son na tabbatar da wani abu. I want to realize something. Ina so na tabbatar da ainihin haƙiƙanin wani abu. Actual shi ma yana nufin na ainihi. So kamar nan actualize. Okay, sorry, real na gaskiya idan ka ce ganowa take nufi tana koma ganowa, gano wani abu. Shi kuma wannan shine actual kamar a ce ainihi. Idan ka ce actualize yana nufin cewa tabbatar da ainihin wani abu. Above kenan. Tunda aka ce tabbatar da wani abu kun ga cewa ya tafi aiki kenan. So sai kamar kalmar memory. Memory ita kuma kowa ya san noun ce. Da ita da hospital. Hospital ita ma noun ce. So idan kuma kuna so ku mai da su zuwa verb shine kamar inda shi ma aka ƙara I, they, e ɗan nan zai zama memorize. Memorize ta zama verb wato ma'ana haddace wani abu. Haddace wani abu. Wannan kuma memory means abin ajiyar abubuwa. So idan kuma memorize means haddace abubuwa. So sai kuma hospital tana nufin asibiti. Idan kuma ka ce hospitalize means kula da mara lafiya. Kun gani kenan ya zama aikin da hospital ɗin yake yi shine kula da wani ko kula da wasu mara lafiya. So shine hospitalize means ka kula da lafiyar wani, ka kula da dukkanin abubuwan da yake bukata a matsayin kana agent ɗin asibiti. So kamar kuma IZA advert. Advert noun ce. So idan aka ce advertise ta nufin tallatawa. Wannan talla, wannan kuma tallatawa. So advert means talla, advertise means tallatawa, aiki kenan. So sai practice, kowa san practice me wacce ta adjective. Idan kuma aka ce practice ita kuma tana nufin gwada yin practice ɗin. Kun fahimta? To wannan practice adjective ce, gwaji. Idan kuma aka ce practice, sorry, kada ka ce practice. Practice means gwada yin practice ɗin a matsayin verb kenan. Familiar shine familiarize. Familiar tana nufin sabo. Idan kuma ka ce familiarize means yin sabo da wani abu fa nake nufi. Okay? Shine yin sabo da. Kamar shi kuma high. High kwa san me high tana nufin sama. So ita noun takan ɗaukar noun adjective da kuma sauransu. Sai kuma idan ka ce high rise means ka mai da wani abu zuwa higher. Kun fahimta? Mai da wani abu zuwa matakin sama shine high rise. So kamar inda na faɗa muku shine bambancin. Idan kuka ga wannan IZA ɗin nan to wannan is belong to American English spelling. Wannan ya nuna cewa wannan an yi amfani da spelling ɗin America ne.
wato ma'ana su America ne suke sa normal za, su kuma British sai su sa S a maimakon wannan normal za ɗin. Amma wajen furtawa duk the same pronouncing ne, ba a canza pronouncing ɗin ƙarshen, duk iri ɗaya ne. Amma su America su sa haka, su kuma British su kuma wannan suka fi ganewa su sa. Wannan kawai bambanci tsakanin British ne da American spelling. I understand. So mu haɗu a karatu na gaba insha Allah.